kina ga a cikin duniyan nan akwai wanda ya isa ya raba ni da ke? Haba darling, ko in ce habibina, ai yanzu duk duniyan nan ba abin da zai sa in barka. Sai in ba ni da rai ko ka mutu. Hello, babe. Babe. Kaga Hassan gayen ga. What? Ka wasan sakin ɓaure. Wannan ba shi bane muka gani wurin ƴan gwanjon nan. What? Shine sai zo yana ma wannan begen ƙarya. Wai ni kan ina da tambaya. Maganar da yaran ga suka gaya man da gaske ne. Da gaske kayan gwanjo kake sa duk zugar banza ce ko da ma. Ha babe. Ko da ma rigar 350 ce ka siyo ka sa wa jikinka duk zugar ta banza ce. Ka ƙara nuna ka sani daga rana mai kamar ta yau. Babe. Lalle yaran nan a yau kisa zan yi.